Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin tabarmar nishadi. Shirin da ke zuwa muku daga tashar Kawo TV Plus da ke YouTube channel. Kar ku manta da Allah ku je ku yi mana subscribe ku danna kararrawa da za ta zama da ku da zarar mu dora sabon shiri. Sunana Ali Dan Inuwa Kawo wanda ko kusa da dan gatan yabo mai sahibu taji. A yau a cikin shirin namu na tabarmar nishadi muna tare da babban bakon mu mai bamu nishadi. Wato Zaharaddin Mandir Kawo. To, Malam Zaharaddin ai sallama da masu kallon mu. Assalamu alaikum, sunana Zaharaddin Mandir Kawo. To Malam Zaharaddin, yau wanda labaran aka zo mana da su? A gaskiya yau mun zo muku da tsaraba da yawa na za mu gabatar da wani tsaraba da yawa. To a ba mu muji, ba mu labari. To bari in gyara zama dan shirin tabarman ne. Ba mu labari. Wani labari ne, inda kai ne a ciki ya za ka yi. Ba ni labarin. Wani ango ne, abokin ango ne, kana ji ko? Ina ji. Ni abokin ango zai aure, ya faɗa abokinsa. Zai aure. To wannan auren satin auren da yanzu aka daga bikin. Da aka daga bikin, kana ji ko? Ina ji. Da aka daga bikin, sai awa kwana biyu da bikin ba a bikin ba. Ya suka haɗu a layi. Ya ce da shi ya suka gane cewa kaga biki ya biki, shi in ji abokin angon. Biki ya biki ba, ina ta ɗauka hajjiya ta maka haka ina ya fi zama ina da maka ya cewa mun ci abinci ni kuma da komai mun ci abinci. To, da gama yi labarin ya ce da shi a'a ai wani bikin ba a yi ba. Sai wani satin, wai inda kai ne a wajen ya za ka yi. Wasu mutane guda uku, za ta fara ke ruwa. Allakin ruwa. Ruwa ta fara kewa. Kogi ne ko fa? Kogi ne, kun ba wani wucewa ne ruwa ta fara. Yi wani ruwan akwai malami, akwai karuwa, akwai barawo. A cikin su wai kuma wai bajinta. Ita karuwa ta je ita busa ta ita zuka ta bata busa ta duka yaƙi ta wuce ruwa. Ita kuma malamin sai ya fada da ruma ya hawa kan wani da ruma ya wuce ruwa. Wani ɗaya bai taɓa da ruman nan ba. Ki ko ɓarawa ya haka bai ga kowa ba ya ta ruwan gaba ɗaya ya ruba a cikin aljihu. Wannan guda uku wanda ko ne bujinta. Bakircin yau bakircin gobe. Kana da matan guda hudu. Bakircin yau bakircin gobe. Sai ka je ka tafi balaguro wani gari. Ziyara da ya kuɗi. To ɗaya a wata hudu naka. Ita sai da ka ɗakin ta ba wa kuɗi ka balaguro. Ɗaya ta ce ta kuma wajen iyayenka da kula da su aka dawo. Ɗaya kuma ce za ta kula da 'ya'yanka da matan da kuma ka dawo. Ita kuma ɗaya ta hudun ita baka suku alkur'ani Allah kai ka daga garawa. Da kai ya can in ka da ɗan sarki aka ce in ka da ɗan sarkin nan zawa kuɗi da mota da gida. To a cikin da hudun nan ka saka. Ka saki ɗaya a guda ɗin dole ka saki ɗaya wata saka a cikin. A cikin hudun nan ka saka. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Yadda za ta sanar da ku da zarar mun ɗora.